ya mayaya wa dambe mka shikari inesu Ekaera eka kwanji Sanarwa daga Shaibu Soja ambasadan zaman lafiya na General Ali Oshishi yace a gaya mai uwa da abokan arziki rana ya tayo akwai gaggarumin bikin sa tafa autan mamma ya kawo dambe yace yana ganin ka ya hayya an tarasa wannan dambe an yi so ɗaya ne gashi nan eh Allah kiyaye ka iya biya ka iya biya sama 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 Sebebi değil.